Idan kana amfani da waya sai kasance tana maka slow, ba ta maka sauri yanda ya kamata, abu ne wanda ba shi da daɗi. Yana da cire ƙwarai da gaske. Domin haka na nemo mana solution a cikin wannan bidiyon. In dai haka kalle shi har zuwa ƙarshe, to in Allah ya yarda za ka ga hanyar da za ka bi da za ka ƙara wayarka sauri, wayarka ta ƙara gudu, ba za ta ringa slow kamar yadda take ba, za ka ƙara mata speed. Domin haka ku kasance da ni a cikin wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin yadda za ku ƙara wayarku sauri. Idan wannan ne farkon zuwa ku wannan channel na YouTube nawa, ku danna alamar subscribe domin zan dinga kawo muku videos wanda suke da alaƙa da yadda za ku sarrafa wayoyinku ko kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computer. Sannan idan kun kasance kuna kallo na a Facebook ne, ku yi following page domin shi ma ku ringa amfanuwa da kalar waɗannan videos ɗin. Don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani, da fari za ka zo ka shiga setting ɗinka, ga setting nan sai ka shige shi. So bayan ka shiga sai ka zo ka yi scrolling can wajen da aka sa about phone, sai ka shiga about phone. Gashi nan sai ka yi clicking akan about phone. So da ka shiga sai ka zo ka yi scrolling ƙasa wajen da aka sa software information, sai ka shiga. So bayan ka shiga software information, ga wani guri na an sa build number, shi za ka taɓa sau 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ni na riga na yi, to ya yi enabling already. So za ka ga ya sa ma yanzu ya kunnu in baka taɓa yi ba. So sai ka fito ka dawo baya. In ka dawo baya sai ka zo wajen da aka sa developer option, sai ka shiga developer option. So da ka shiga developer option sai ka yi scrolling ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ta ƙasa har sai ka zo wani guri da aka sa animation scale. Sannan a nan ne za ka ƙara musu gudu daga yadda suke. So gashi nan muna ta ƙasa. To gashi nan kamar da kuke gani, wannan su ne animation scales, su ne suke ƙara waya sauri ko rage musu. Duk suna 1 times, to sai mu mai da su 5 times. Animation 5 times, sai transition animation shi ma mai da shi 5 times, sai ɗayan shi ma 5 times. So duka guda uku kun ga suna 5 times. To wannan zai sa wayata ta ƙara sauri akan yadda take. So bari mu fita ku ga yanayin yadda motsin waya yake. So kun gani? So kun ga yadda take yi sharp sharp. To wannan shine. In kun ji daɗin bidiyon ku yi liking sannan ku yi sharing don wasu su gani su ma su amfana. Sai anjima.